idan mutum yana son addu'arsa ta shiga da wuri to ya fara yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya faɗi buƙatar a tsakiya sai kuma ya ƙara rufewa da salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama yace addu'ar da salati ga annabi suka ritsa ta farkonta salatin annabi ƙarshenta salatin annabi yace to wannan addu'a ba ta dawowa sai an amshe ta to da ka fara yabo ga Allah ka yi salati ga annabi sannan ka faɗi buƙatar sannan kuma ka ƙara sannan ana son naci tunda abin nan ne ba naka bane to da ka sa naci kuma in ba a baka ba wanda ya isa ya baka to ka sa naci ka nace kana yi ka nace kakkai gaggawan cewa ka gaji sannan ka halarto da zuciyarka kuma in kana son a dinga amsa addu'a ka dinga yin addu'a a lokacin ma da kake cikin yalwa ta'arraf ila Allah fi raha ya arifka fi shidda yanzu wani bai san Allah ba sai bai da shi in kuma yana tafiya ba ruwansa da masallaci ba ruwansa da addu'a amma da abu ya rikice sai gan shi a sahun gaba ya Allah abu ya rikice da Allah ya harhaɗa masa abin da ya rikice din nan ya gyaru shikenan ba za ka ƙara ganin sa ba sai abin ya sake rikicewa da za ka ce Allah abin fa ya rikice in Allah ya shirya masa shi ya dawo daidai sai shikenan kuma sai ba za ka ƙara ganin sa ba sai ya sake rikicewa to ya zama ka san Allah fil raha wa shidda kana roƙon Allah a lokacin yalwa idan mutum yana son addu'arsa ta shiga da wuri to ya fara yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya faɗi buƙatar a tsakiya sai kuma ya ƙara rufewa da salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama yace addu'ar da salati ga annabi suka ritsa ta farkonta salatin annabi ƙarshenta salatin annabi yace to wannan addu'a ba ta dawowa sai an amshe ta to ka fara yabo ga Allah ka yi salati ga annabi sannan ka faɗi buƙatar sannan kuma ka ƙara sannan ana son naci tunda abin da ne ba naka ba ne to da ka sa naci kuma ba a baka ba wanda ya isa ya baka to ka sa naci ka nace kana yi ka nace kakkai gaggawan cewa ka gaji sannan ka halarto da zuciyarka kuma in kana son a dinga amsa addu'a ka dinga yin addu'a a lokacin ma da kake cikin yalwa ta'arraf ila Allah fi raha ya arifka fi shidda yanzu wani bai san Allah ba sai bai da shi in kuma yana tafiya ba ruwansa da masallaci ba ruwansa da addu'a amma da abu ya rikice sai gan shi a sahun gaba ya Allah abu ya rikice da Allah ya harhaɗa musu abin da ya rikice din nan ya gyaru shikenan ba za ka ƙara ganinsa ba sai abin ya sake rikicewa da za ka ce Allah abin fa ya rikice in Allah ya shirya masa shi ya dawo daidai sai shikenan kuma sai ba za a ƙara ganinsa ba sai ya sake rikicewa to ya zama ka san